nasiha a wurin wannan walima ma Allah ya sanya mata albarka manya manyan malamai ga sunan da muke tattare da su amma dai ba zai yiwu duka kowa sai ya samu ba saboda tafiyar lokaci mala yana cikin nasiha sai ga shugowar fadilati Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe sakataren kungiyar jama'ati Zatul Bid'ah wa Iqamati Sunna na tarayyar Najeriya tare da sakatare na majalisa alarammomi na kasa alaramma Nasiru Saluhu Gwandu Allah madaukakin sarki ya gafarta wa malam Abubakar Giro kafin malam ya iso naga dan mushi ya fara shigowa wato malam Hussein Sheikh Abubakar Giro a rugungun gayan zalle sadda malam Ahmad ya fara kira na shugaban committee wa'azi na kungiyar izala na masarautar daura ya fadi min wannan walima yace ga abinda ake shiri kuma ga abinda ake so a yi amma dai wanda ake so ya zo ya gabatar da ainihin wato wannan walima shine sakataren kungiya na jama'ati Zatul Bid'ah wa Iqamati Sunna Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe shi malam gira ya ce shi dan gida ne a daura na ce malam Kabiru ma dan gida ne Allahu akbar Allah ya gafarta mana wannan shirin wa'azi da an shirya za a yi shi dawa da Sheikh Abubakar Giro a rugungun amma ya koma ga Allah Allah ya gafarta masa Allah ya sa ya huta Allah ya yi mana gata malaman mu da suke ta wucewa Allah yana faranta mana a gidajensu Allah mun gode maka da wannan ni'ima mai wa'azi na gaba malam Hussein Sheikh Abubakar Giro Arugungo Allah nake roko ya taimaki malam Hussein ya daidaita harshensa Allah madaukakin sarki ya kare shi daga kuskure Allah ya sanya albarka cikin abin da zai gaya mana malam Hussein Sheikh Abubakar Giro Arugungo ta fandar mashkuran majura Allah rama kuma kai ne zaka dawo dai a ci gaba da fafatawa Allah madaukakin sarki ya yi jagora أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله جوابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الداعي إلى بابي الموفق من شاء لصوابي أنعم بإنزال كتابي
يشتمل على محكم ومتشابه فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه وأما الراسخون في العلم فيقولون آمنا به أحمده على الهدى وتيسير أسبابه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أرجو بها النجاة من عقابي وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أكمل الناس عملا في ذهابه وعيابه صلى الله عليه وسلم وعلى أبي بكر أفضل أصحابه وعلى عمر الذي أعز الله به الدين وعلى عثمان شهيد داره ومحرابه وعلى علي المشهور بحل المشكل من العلوم وكشف نقابه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ينوى مسلمي دمك هلغا أولا قريم البركة garin daura a wannan jaha mai albarka jihar Katsina ɗan uwa musulmi tun daga bakin babanmu kuma shugabanmu Sheikh Imam Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe hafizahullah babban alarama na ƙasa wanda mahaifina ya samu ambassador na alarmomi hamilu kitabillahi alarma Nasir Salih Gwandu ɗaya daga cikin iyayenmu da suke zaune babanmu kuma MC na ƙasa kuma ɗaya daga cikin members na working committee na ƙasa wanda suka tanya mahaifina aiki a wannan office din babban shehu malami Sheikh Malam Abdul Basir unguwa mai kawo sauran manya-manyan malamai da suke zaune musamman malamina kuma ɗaya daga cikin jagororin wannan ƙungiya mai albarka na jihar Kaduna Sheikh Khidir da sauran malamai musamman babban abokina Sheikh Ismail dan Malam da Sheikh Jamil sauran malamai a yi haƙuri da alarmomi ba lokaci shugabannin wannan ƙungiya mai albarka musamman shugaban wannan ƙungiya mai albarka na wannan gari na Daura Malam Abba shugaban majalisar malamai na wannan gari mai albarka Malam Nura Hassan daraktan da'awa na Daura ban shehu malami Malam Sanda shugaban agaji na wannan gari mai albarka Malam Abdullahi Aliyu shugaban tsare-tsaren wa'azi na Daura kuma PRO na agaji na jihar Katsina Malam Ahmad dan uwa kuma masoyi ga mahaifinmu kuma gare mu Malam Suleiman Daura wanda aka fi sani da Malam Suleiman Kalamu Wahid manya-manyan bakinmu da suke zaune ku yi haƙuri muna fara gabatar da manya-manyan malamanmu da shugabannin ƙungiya sannan mu gabatar da ku saboda nan sunna ce ake karantarwa musamman mai girma speaker wanda muke zaune tare da shi ko da muka zo mincin mai a wannan waje Allah ya kare mai jagora ya kare wa rayuwarshi albarka da mulkin shi Honorable His Excellency Honorable Nasir Daura tare da mu akwai barista
Ahmad Usman wanda yana zaune chairman na wannan local government mai albarka ta daura honorable Bala Musa shi ma muna zaune nan tare da shi akwai dan uwa member house of assembly na Sandamu dan uwa honorable Salim Agaji da dukkanin waɗanda suke zaune ɗan agaji da masu sauraron wa'azi mu ne mu kowa gaisuwar Islama akwai sa inda wara shi ma muna zaune da shi mu ne mu kowa gaisuwar Islama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sa in Hausa ko da yake mu a masarautar Kabin Argungu sai mu ce sa in Kabin Argungu shi yasa na doka tsarin ɗaya ne sa in Hausa munasabar taron mu anan ba komai ne ya hada mu ba akwai ƴan uwa da Allah ya sa suka samu wani matsayi na sarauta musamman Sardauna wanda aka ba sarautar Sardauna Alhaji Lawal Bukhari da kuma dan uwa wanda aka wa ba sarautar Zanna shine malam Abdullahi wannan bawan Allah mujahidi ne na san lokacin da bana nayi tafsiri a Abuja tare da shi muke zaune a kode yoshi a wajen tafsirin baban mu a Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe hafizahullah muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan matsayi da aka baku Allah ya sa addinin musulunci kuma sunna ta umfana da wannan matsayin na Allah kuma ya muku jagora ɗan uwa musulmi a matsayina na ɗalibin ilimi almajiri aka ce in ce wani abu Allah ya mana tawfiki yanzu nan kun ji karatun da babban shehin malami yayi muna ya tunatar da mu akan abin da ya shafi al'amarin kiyama ɗan uwa musulmi duniya ta nuna mana kasanta su yi rauni abinda ya rage duniya ta tashi baya da yawa idan muka ji abubuwan da ya fada da irin halin da muke ciki a duniya gabaki daya yau babu wata kasa a duniya face zaka ga tana fama da matsalar ta'addanci ko yaki dan haka wani malami yace laqad ana tazawwudu in aqalla likai narju bihi husnal ma'abi wa darsul ilmi wal fatwa bihaqqin wa akhdhul hadd min baqi shababi yace laqad ana tazawwudu in aqalla lokaci yayi da zamu tashi mu nemi kuzuri in aqalla in mun yi hankali likai narju bihi husnal ma'abi ba dan komai ba saboda mu samu kyakkyawan makoma ɗan uwa musulmi duniya tana bankwana da mu lahira tana fuskantar mu kabari yana jira mu lokaci yayi da ya kamata mu tashi mu nemi guzuri ba dan komai ba wani malami yace aqwali tuktab wa af'ali tuhfaz zantutuka na ana rubuta su wa af'ali tuhfaz ayyukan da muke aikatawa ayyukan da nake aikatawa ana kiyaye su lokacin da ya kamata mu tashi mu nemi guzuri yayi wata rana Bara ibn Azib radiyallahu anhu yace kunna fi janazatin fi baqi'il gardab fa atana an-nabi sallallahu alayhi wa sallam فقعد وقعدنا حوله كأن على رؤوسنا الطير وهو يلحد له فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من عذاب القبر أعوذ بالله من عذاب القبر أعوذ بالله من عذاب القبر ثلاث مرات ثم قال إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزلت إليه الملائكة
كأن على وجوههم الشمس معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة فجلسوا منه مد البصر ثم يجيء ملك الموت حتى يجلس عند رأسه فيقول يا أيتها النفس الطيبة اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء فيأخذها فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يأخذوها فيجعلوها في الكبن وذلك الحلول فيسعدون بها فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا ما هذه الروح الطيبة فيقولون فلان ابن فلان بأطيب أو بأحسن أسمائه التي كانوا يسمونه بها في الدنيا فيستفتحون له فيفتح له فيشيعه من كل سماء مقربوها إلى السماء التي تليها حتى ينتهى بها إلى السماء السابعة فيقول الله عز وجل اكتبوا كتاب عبدي في إليين وأيدوه إلى الدنيا فإني منها خلقته وفيها أعيده ومنها أخرجه تارة أخرى إلى آخر الحديث براء بن عازب يجي كنا في جنازة في بقيع الغردقة a wata ruwaya yace kharajna ma'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun fita tare da annabin allah annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bara ina za ku je yace za mu je wajen fi janazati rajulin min al-ansar za mu je a wajen janaiza ɗaya daga cikin sahabban annabin allah annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin mutanen ansar fi janazati rajulin min al-ansar yace fajalasa rasulullah sallallahu alaihi wasallam fajalasna hawlahu annabi ya zauna muka zauna a gaben shi mustaqbilul qibla annabi yana kallon al-qibla wa kana fi yadihi udun yamkutu bihi al-ard a hannun annabi yana da wani kare wanda yake tsakuwa kasa da shi النبي يتي استعيذوا بالله من عذاب القبر استعيذوا بالله من عذاب القبر النبي يتي كنيمي تسارين الله دغ عذاب القبر ا وتا روايه قالها مرتين او ثلاثه النبي يا ميمتا wannan kalma so biyu ko so uku النبي yana cewa ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari a wani hadisi wanda hadisi ne mashhuri an samo shi a makaranta uku Abdullah ibn Abbas yazo da wannan hadisi Aisha radiyallahu anha tazo da wannan hadisi Abdullah ibn Mas'ud yazo da shi yace annabi yace idza tashahada ahadukum idan ɗayan ku yayi tahiya kada ya sallame daga sallah sai ya nemi tsarin Allah falyasa ibn 40 sai dan adam ya nemi tsarin Allah daga bala'o'i guda biyu guda hudu dan adam ya nemi tsarin Allah daga azabar kabari dan adam ya nemi tsarin Allah daga azabar wuta ta jahannam dan adam ya nemi tsarin Allah daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa dan adam ya nemi tsarin Allah daga fitinar masihid dajjal annabi yana ƙara wannan fadin wannan magana annabi summa qala annabi yace innal abdal mu'min lalle bawa mu'mini idza kana fi qita'in min ad-dunya idan yana yankewa daga barin duniya wa iqbalin min al-akhirah yana huskanta rana al-qiyama nazalat ilayhi al-malaika mala'iku za su sauko mai a wata ruwaya bidul wujuh masu tsananin hasken huska idan mutum mumini ne idan ba rayuwar mumini bace za su sauko su dul wujuh masu baƙar huska saboda baya da imani annabin allah annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa'annan mala'iku za su zo shi yasa wani malami yace lokacin da rayuwa ta kawo ga makogaro allah zai ce kalla idza balagati taraqiya wa qila marraq wa zanna annahu alfiraq wal taffati saqu bisaq
كلا إذا بلغت التراقية لوك تندغا يواتكا وغا مقوغرو أكا إيبوتا تندغا أسا أكا زو حال لوك تندغا أكا زوغا مقوغرو وقيل مغاق زا أچه إنامي رقويا إنالي كتو تشيسوكي daganan daura an wuce katsina abin yaqiya an je Kano da kai abin yaqiya an wuce Abuja abin yaqiya an je Egypt da kai an yi yawon duniya da kai atahura ikallala da wa'un me bada magani yazo an baka abinci hauru sun cije an baka ruwa baka iya shan su ba dan komi ba wa zanna annahu al-firaq ya tabbata wannan lokaci wallahi dan adam zai bar duniya ya ku yan uwa musulmi ولو اشتا الفا ثم الفين بعدها فلا بد من يوم تصير الى القبر كودا كاي شيكره دوبو دايا كماي ماي تا شيكره دوبو بيو فلا بد من يوم تصير الى القبر باب مكوا دولا وتران سي ان زو ان ساميك ا cikin kabari kana kwance ko ka so ko baka so ba dole sai ka bar duniya shi yasa wani malami yace wa sawwal maut bainal khalqi tughan faqiran aw ghaniyan dhas sarai taqiyan abidan bal aw shaqiyan fa kulluhum ra'in lil fana'i ala inna rukuna ala ghurur ila lawin nisa'i ma al ghina'i wa hub riyasatin wa hawan wa amnin ila الفناء من الاناء ودنيانا واملنا اليها ولذ بنا المآكل في الاناء وعبنا قد وجدنا كل وطر وطال بها المتاع الى قطاع فقاطنها سريع الزعل عنها ولو رام الاطالات في التواء فتصربه المنايا عن هواه وان كان الحريص على السواء yace wa sawwal maut bainal khalqi tughan Allah ya daidaita mutuwa tsakanin halittu durin gabaki daya faqiran mutum ba talakke ne talakka ne aw ganiyan mai arziki ne taqiyan mai yawan jin tsoron Allah ne abidan mai yawan ibada ne amalan yace kai bari bal aw shaqiyan ko shaqi ne mara arziki dan wuta taqiyan abinat bal aw shaqiyan fa kulluhum ra'inul fana'i dukkanin mu jingironi ne zuwa kariwa yace ala inna rukuna lalle karkatar da muka yi ila gururin bi zuwa ga rudi ila lahwin nisa'i na wasa da matayi wa hubri yasatin da son shugabanci wa wahawan da son zuciya wa amnin da amince ma wannan gida wanda mai karewa ne dukkanin su jinginoni ne zuwa ga kaigewa minal anayi yace wa duniya la wa imminna ilaiha ita dai wannan duniya tamu koda mun karkata zuwa a cikin ta al ma'akil waladda abincin dake cikin ta ya zamanto yayi dadi na safe daban na rana daban na dare daban waladda bin al ma'akil fil ina'i yace wahabina kai kaddarta kad wajadna kullu wadarin mun samu dukkanin mutun dadi na duniya waladda bin al ma'akil fil ina'i wahabina kad wajadna kullu wadarin wa qala biha al mata'u ila inqita'i wallahi jin dadin mu sai yanki fa qatinuha ri azani anha wanda yake zaune a nan duniya me marace ne me gaggawa ne da barin wannan duniya walau ramal italata fi tawai ko kace a kara mai kwanaki ya san cikin halaka yake dattijo ko kuma tsoho wanda ke harka banza dattijo mutunan kwarai ko mutun yayi shekara 80 yayi tsin yau ko ka dunka mai gizna kace ga budurwa a shekara 15 ka aura mai shi ya san lokacin barin duniya ne ya kusa shi yasa annabi yace innal abdal mu'min idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin ila al-akhirah nazalat ilayhi al-mala'ika mala'iku za su sauko ka anna ala wujuhihim ash-shams kai kace saboda hasken da fuskar su suke yi kai kace rana ce ka anna ala wujuhihim ash-shams ma'ahum kafnun min akfanil janna tare da su suna tare da likafani daga cikin likafanin aljanna wa hanutun min hanutil janna da turare daga cikin turaren aljanna fajalasu minhu maddal basar za su zauna kusa ga mutun iya gani ne summa yajibu malakul maut sannan mala'ikan mutuwa da Allah yace qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum summa yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un sannan malakul maut ya sauko summa yaji'u malakul maut
حتى يجلس عند رأسه زي زونا قسق كانكا فيقول زي تي يا أيتها النفس الطيبة يا كيرا يوى دادا داميس ألكي أخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء ذات بتاء كيكا شيء متنيا أزمي ينا سن شروا ينا بقات روا أباش روا سنا شا سنا وتوا أتكن جندادي هكذا ديبرا يوم مؤمني إدم متنى نقاري كما يد أن كما يد الله يرنج إدم على إكو ما ستسجرا يوم ود مؤمني با الله يче والناس أتغرا يرنج إدم على ستيبرا يوم مؤمني يче وال ناشطات نشطا زاس تسيل كما تسيل قطرة من فسقة فيأخذها إذا سكر ريكيتا فيأخذها إذا يريكيتا فيأخذها إذا يريكيتا فلا يدعوها في يده طرفة عين بزاس بطا أهنوشبا كودا كبتا وإدوني حتى يأخذوها سيسر ريكيتا فيجعلوها في الكب سساتا أتكون لكفني وذلك الحنود دون التراغي فيسعدون بها زاس تفيد ون رايو أتاكا فلا يمرون بها إلا فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة إن رايو مؤمني تي إذا سكا جي سما تفرقو زا أتي ما هذه الروح الطيبة وتي إن رايو أتي ميت ألكي هكا ميدادي ود تكي إن ون قيشي سي أتي فلان ابن فلان وانا نيتن واني واندا بأطيب أو بأحسن أسمائه التي كانوا يسمونه بها في الدنيا سنن da ake kiran ka da shi na kwarai zaka ga wani suna ne Muhammad wa ya mai da suna ne Messi wani irin lalacewa na zaka ga wani suna ne Abubakar wai ya dauka wai shi bai so a ce mai Abubakar yafi son a dibi sunan wani mawaki wanda la'antacce ya dora ma kai ne sunan wani kahiri ba dan komai ba saboda kar dai a shiga wuta ba tare da shi ba yusammunahu biha fi dunya idan rayuwar mu'mini ce za su nemi a bude musu sama za a bude musu fayushayyi'uhu min kulli sama'in muqarribuha ila sama'il lati taliha ko ce sama idan aka bude za su raki wannan rayuwa ta mu'mini zuwa sama ta biyu mun sama na ta biyu za su raka zuwa sama ta bakwai Allah ba a cikin sama ta bakwai yake ba yana saman sammai shi yasa Allah ya ce a amintum man fis sama'i ay yaksifa bikum al-ard ay a amintum man ala sama'i Allah ba cikin sama ta bakwai yake ba yana saman sammai za a je da wannan rayuwa Allah zai ce uktubu kitaba abdi fi illiyi ku je ku rubuta ra abin ga abin ga uktubu kitaba abdi fi illiyin za a rubuta ka a cikin littafin illiyin Allah zai ce wa iduhu ila dunya ku dawo da shi zuwa wannan duniya duk wannan aiki da za a yi ya ku yan uwa musulmi ya ku yan uwa ibadallah wannan aiki duk da za a yi da za a dibi rayuwarka a yanzu a yi ma wanka a yanzu a cikin minti daya a je a kai ka kabari kafin a ƙara abin da ake yi waɗannan mala'iku sun je da rayuwarka an yi abin da ake yi sun dawo da ita a cikin minti daya za a dawo da rayuwarka a cikin kabari shi yasa wani malami idan aka da wani malami yace yuhawwalu an qaribin min qusurin mushayyadatin ila ma'wad di'abi wa yukhraju an majalisihi wa kinnin muzakhafatin ila baytit turabi wa yuslamu fihi mahjuran wahidan hunalika fi an-na'imi aw al-iqabi bu aydu ruju'i man dafanuhu anu ahata bihi shuhubul ittiqabi wa hawlul hashri a'zamu kulli amrin idha shuhadahu tuqafu lil-khitabi tara al-a'da'a tantiqu bil عاصي إذا دعي ابن آدم للحساب وألفى كل صالحة أتاها مضاعفة الثواب على الثواب ومعصية وآثاما وجرما وسيئة جناها في الكتاب يتي لقد آن التزود إن أقل لكي نرجو به غصن المآب ودرس العلم والفتوى بحق وأغز الحظ من باقي الشباب يتي يحول عن قريب أنا جيد متن ننقص عن قريب إن هذا أكي متن min qusurin za a fitar da kai daga gidajenka an qusurin mushayyadatin ila ma'awar si'abi za a kai mutun inda kuraye suke kuka a hausar sakwatanci a hausar wadda ba ta sakwatanci ba kuma a ce mi kerkeci amma mu abinda muka san yafi daidai ga hausa shine a ce kura wannan idan aka ce kura
za a kai mutun daji inda namun daji suke ba abinda a can sai mace zai da kunamu can za a kai ila ma'awad da'abi wa yukhraju an majalisihi za a fitar da mutun daga shagon shi da wajen zaman shi wakinnin da shagon shi inda kake zama gidanka kana ji kana gani za a fitar da kai kana ji kana gani office dinka baka shirya ba za a fitar da kai wallahi laqad ana tazawwudu in aqalla lokaci yayi tun kafin a kai ka wannan waje da ya kamata ka tashi ka nemi kusuri lokaci yayi da zaka koma ma Allah lokaci yayi tun yanzu kada ka ce matashi nike kamar yadda mallam ya faɗa baka da wani cewa matashi hake yau kana iya jin an ce daga an ƙare wa'azin nan wani gobe babu shi sai dai a ce jana'iza ta za a yi daka muzakhafatin ila baitit turabi za a kai mutun gidan turbawa turbaya muzakhafatin ila baitit turabi wa yusramu fihi za a kai mutun za a mika shi mahduran abin kaurace ma wahidan shi kadai hunalika fin na'imi aw al'iqabi zai kasance a cikin ni'ima ko kuma azaba bu aidu rujui man dafanuhu anhu daga dan dawo man dafanuhu wa'anda suka kulle shi a hata bihi suhubul iqtirabi dangi dangi na mala'iku malam aliyu na mange a cikin littafin shi na infiraji yace sai su tayar da kai sai su ce waye ka waye kaddara samuwarka haka kai matsayin ganaka waye makasa ya banya kore kore jikinta danya waye makomi ne haya duniya hi kashe hiraya yace kafiri domin aman su sai hi firgita don ganin su sai hi nuna guda cikin su ce tabbas ya habisu baka san ubangiji ba yace su kulaken nasu kaimi ke gare su kamar narimi sai su hau bawa da duka don bugu ya nutse a homi saboda bai san ubangiji ba yace duk wannan tashin hankali wa haulul hashri ranar tashin alqiyama a'zamu kulli amrin shine mafi girman dukkanin wani al'amari yauma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa yauma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba yauma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni yawma la yanfa'u malun wa la banun yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man ata Allah illa man ata Allah bi qalbin da haka ya ku ƴan uwa musulmi nasihata ta ƙarshe ita ce wadda wannan malami mai wannan littafi yayi yace liman ya ayyuhal maghru tahwi bima yughwika fi yawmil bihasi wala tabkhal bima jama'at yadaka min alwafri almuwaffari wal athasi satamdi ghayra mahmudin faridan wa yuksamu fi dhukuri wa fil inas wa tudmaru fil luhudi fil afrash wa qawluka turihat misla rasas wa la yaghda bi qawlika in madaita wa la islaha amrin zis siyasi wa qad waqarta wizra murjahinna yuzilluka yawma yujza kullu asi yace ma asi llahi in kasurat alayka tasuddu alayka sublal inbiasi yace ya kai dan uwa waili man ya ayyuhal maghru tahu ya kai dan uwa abin rudi wa kai wawa wai liman ya kai wawa liman ya ayyuhal maghru tahwi wa kake tara ba dukiya bima yughwika fi yawmil bihas na abinda zai wofintar da kai gobe ranar alkiyama ku je ku binciki ko wanda ke tafiye tafiye musamman in an tai aikin haji ko umara wanda duk ya dauko kaya da yawa sai kaga yafi kowa wahala da haka ko gobe kiyama duk wanda ya kwashi zunubai da yawa sai yafi kowa wahala gobe alkiyama dai haka yace liman ya ayyuhal maghru tahwi bima yughwika fi yawmil bihas yace wala tabkhal bima jama'at yadaka kada kai ruwa bima jama'at yadaka na abinda hannuwanka suka tara min aljam'il kasifi ila shatati bima jama'at yadaka min alwafri almuwaffari wal asas yace idan wata uwarka ta zo ka dauki wance ta gaya ma tana da bukata dan abinda ke gari ka taimaka mata makwabcinka yana fama da yunwa ka taimaka mai da abin da kake iya taimaka mai shi yasa daga cikin abin da yasa kuka ga
kuka da yunwa tayi yawa barin al'ada kakanni da ake yi da zaka ga kakannin mu nada suna kokari zaka ga unguwa bayan magrib ko isha wannan zai fidda abincin gida ne wannan zai fidda abincin gida ne za a zauna a ci abincin nan tare idan akwai wanda gidan shi an san yau ba a yi abinci ba in an kare sai a ce yare ku kwashi abinci ku kai gidan wani wannan shine al'ada ta malam bahaushe tada wanda yasa Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya ta dalilin haka makwabcin ka bai bakin cikin ka samu makwabcin ka bai hasada ka samu amma bai yiwa kullun yaji ana suyar kaji gidanka ka bashi ko abin da zai ci babu bai yiwa kullun yaji ga abinci nan ana subowa ga makwarara ta ruwa yana gani bai da abin da bai ci wallahi babu yadda za a yi ya bari ka zauna lafiya lau dole in baka ya tara ba in bai da imanin kwarai wata ran sai ya turo ma yan kidnapping sun halaka ka dan haka ya koyan uwa musulmi mu taimaka mu junan mu dan ka ɗebe dukiya ka ba wani ba abin da zai rige daga cikin dukiya ka sai dai ta kage amma kaga wani wallahi akwai wanda yau a daura yana da kudin da zai iya ciyar da mutum 100 a kullun har shekara ta kare ba abin da zai rige cikin arziki ne amma wallahi babu dan haka muna roƙon Allah ya tausaya mana Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya ya rabbi muna roƙon ka fitintinu da muke fama da su Allah ya kawo mana ƙarshen su matsala da muke fama da ita ta tattalin arziki Allah ka bude mana kofofin tattalin arziki masu albarka ya rabbi muna roƙon ka waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu Allah kai musu rahama ba za mu manta ba dole mu yi addu'a ga dattijo bawan Allah kuma his excellency kuma president wato alhaji muhammadu bukhari muna roƙon Allah ya ƙara mai lafiya Allah ya ƙara ɗaukaka darajar shi ya rabbi inda ya kurakurai a cikin mulkin shi Allah ka yafe mai Allah kuma ya yafe mai Allah ya yaye mai kurakurai ne damuwar da yake fama da ita babu dan adam din da bai da damuwa Allah ka yaye mai ita Allah ka sa mu cika da imani mutanen daura kamar yadda kuka mutunta mahaifinmu da yana raye Allah ka mutunta fiye kudde da haka Allah ya ƙara ɗaukaka darajar kai wannan gari mai albarka Allah ya ƙara ɗaukaka darajar mai martaba sarkin wannan gari mai albarka wallahu a'lam وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته